daga cikin muhimmancin fassara akwai isar da saƙo. Lallai idan har in aka furta wata magana cikin wani harshen da wani baya ji, to tamkar an yi harara ce cikin duhu. Da zaran an fassara masa, a wannan lokacin ne saƙon zai isa gare shi har ya ɗauki matakin da ya dace domin maida martani na wannan saƙo da aka isar gare shi. Fassara kan sadar da zumunci. Tabbas a yayin da mutane biyu waɗanda ke gudanar da harkokinsu cikin harsuna mabambanta kuma ya kasance ba wanda yake jin harshen kowa daga cikinsu, to za a ga cewa babu jituwa da za ta haifar da wata alaƙa ta shaƙuwa matuƙa tsakaninsu. Amma idan har in aka samu wanda zai riƙa fassara musu irin hirarrakin da za su riƙa yi ta hanyar da za su riƙa fahimtar juna, to haƙiƙa za a ga zumunci ya shaƙu tsakaninsu ta yadda zamantakewar za ta ingantu, za ta yauƙaƙa ta zamanto cewa ta haifar musu da ɗa mai ido. Fassara gada ce tsakanin al'umma, wato idan har in aka sami yanayin da wasu al'ummomi ba sa fahimtar juna, to za su ga kenan tamkar akwai wani wagegen rami a tsakaninsu ta yadda ba za su iya kusantar juna su gudanar da harkokinsu na yau da kullum ba. Kenan idan aka aiwatar da fassara a tsakaninsu, to ita wannan fassarar za ta kasance ne a matsayin gada da kowanne daga cikinsu zai iya takawa ya haye ya kai ga ɗaya abokin hulɗarsa domin su aiwatar da harkokinsu na yau da kullum. Fassara takan sabbaba yaɗuwa da kuma bunƙasar harshe. Idan harshen na da al'umma 100,000 ne masu amfani da wannan harshen, to yau sun zama 101,000. Kun ga harshen a nan ya samu ƙaruwa, ya bunƙasa ko kuma ya yaɗu. Bunƙasa da yaɗuwa suna da nasaba da juna, ganin cewa a yayin da ilimi ke daɗa zurfafa cikin harshe, to yana bunƙasa ne, a yayin da kuma yake yaɗuwa yake bazuwa, wato yana samun ƙaruwa, sai a ce ya yaɗu. Waɗannan da wasunsu duka na daga cikin muhimmancin fassara. A nan zan dakata, tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba, da fatar za a yi liking, za a yi sharing, kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.